da jin daɗin rayuwata. Me yasa ka cece ni? Me yasa baka bar ni na mutu ba? Salma, matuƙar ire-iren ku za su kashe kansu ba tare da wani dalili ba. Hakika kyawawan mata za su yi karanci a doron ƙasa. Matuƙar za ki kashe kanki ba tare da kin yi tunani ba. Hakika masoya sun ci amanar juna. Tabbas ke ce rayuwata. Idan na bari kika kashe kanki, me riba ta Salma? Ka cuce ni Sadiq, ba zan taɓa yafe maka ba. Babu cuta ko ƙiyayya a soyayya Salma. Domin ko duk abin da kai a cikinta gaskiya ne, shi ne kuma ya dace. Ƙarya kake yi Sadiq. Ta za ki ce ƙarya nake? Tashi mu tafi. Ki tashi mu tafi na ce. Idan na ƙara jin uffan a bakin ki, sai na ɓata miki rai. Mu je mana. Ina umma? Ganin na ina jin ka yaro. Zan yi kashe a gare ki. Kar a sake a ƙara bata mata rai. Duk abin da zai sa ta farin ciki a mata. Sa'an nan Salma, a duk lokacin da na ƙara ganin ƙafafuwanki a waje, ko aikenki aka yi, na rantse da Allah sai na kare ƙafafuwanki. Kin zama mai jinya. Ko kuma ku ci gaba da kulawa da ita. Shige da ficenta. A gida ko a waje, a duk inda take. Ko aikin ta bana so an ga an yi. Ba matsala. Ba na zo sulhu ba ne, ka shaidi na zuwan muku da kai da 'yan fadar ka. Ya kamata ku daina shiga al'amurana, ku bar samun baki akan dukkanin abin da kuka yana yi. Idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Sai kai gaya ma ubanka. Magana kake yi? Ke! Ki mana dubi. Idan kuma ba haka ba to da ku yi da dubi. Master, da ka bani dama, da yanzu sun daina wannan tagagin da suke yi. Wallahi sai na natsar da su. Ko tare suka sake bi zuwa anjima, to ka saba musu kamanni. An gama Master. To don haka, idan kunne ya ji gangan jiki ya tsira, muna rantse da Allah, matuƙar ba a kiyaye ba, duk sai na muku tsage a fuskokinku. Kai kaji, wai tsage dai mana, sai ka ce wasu ƙora. To ranka ya daɗe, ai su irin wayannan bawo ya su mai da kai barbare. Dama ka yaron ne ya zama fitsararre a gari. To dama mu ana ba mu labarin yaron din. Amma kun taba zuwa kuka faɗa? To ranka ya daɗe, in mun faɗa muku da mun taka kama laifi fa. Ba da mu iya bacci ba. Irin yaron nan. Wannan ai gaba ɗaya haɗe ya mu muka ya cikin. Gaskiya yaron nan shi dan gidan waye ne ranka ya daɗe. Yaron nan. Yaron nan. Gaskiya. Hatsari ne. Tun da mahaifinsa ya rasu Malam Bala, yaron nan baya ji. Gashi kuma an ce baya jin maganar mahaifiyarsa. To yanzu a wannan garin ya kuke so ne? Dan Allah ka bar ni in sha ruwa. Ke tunda muka zo gidan nan kin ga mun sha ruwa ne? Sai ka ce wata yar gwal. Ba haka bane, dan Allah kai hakuri ka bar ni in sha ruwa. Idan na sake jin muryanki a gurin,
sai na gintse miki harshe da wannan wukar. Da Allah ku ya guri, da Allah ku ya guri, na shiga uku. Wai Allah, da Allah ku ya guri. Dan Allah kar ka kashe ni, kai hakuri kar ka kashe ni. Ban faɗa ma kowa abin da ya faru ba. Ƙarya kake mai jari mace amana. Na yarda kai na baka amana. Za ka ci amana ta? To na rantsi da Allah ka ci sa'a bana kisa ranar Alhamis. To amma ka sani cewa gobe idan Allah kai mu karfe 2 na rana za ka zama shekake, za ka shiga sahun masu tafiya lahira. Tashi ka ban guri. Hakuri man, yake faruwa, kai hakuri. Kai hakuri man, me yake faruwa? Na ka sake ni Allah. Hakuri, me yake faruwa? Hakuri, me yake faruwa fa man? Hakuri, me yake faruwa? Lafiya me yake faruwa? Kike tafa min kuka? Sai faɗa min ya faɗa min. Na shiga damuwa ne wallahi. Damuwa kamar wace iri? Ina son nishadi don na jin labarin YouTube an ce mun yana ba mu mutane nishadi. A wani ko namban shi ma ba ba ni wa. Kai ma so kake ka fara kallo a YouTube kana jin nishadi? wannan. Ya haƙuri da kata idan dai kallo kake so ko nishadi a cikin YouTube ga channel nan iri kala da yawa sai ka zaba ka kalla ka sha nishadi idan comedy ne idan series ne idan waka ce komai kake bukata akwai. To na rantse da Allah bari ma albashir guda daya in ce ka fara da wannan channel din mai suna Malam Masani TV. Idan ka je Malam Masani TV na rantse da Allah za ka sha nishadi za ka kalli bidiyoyi iri masu kyau ingantattu. Ni ma ina kallon shayi. Kam walai. Oh, ba ni wayan kan shiga. Kaɗan zan nuna maka. Malam Masani TV. Kai ba ka da waya ne? Da tana gida a caji. To idan ka je kai ka shiga YouTube ka danna mai subscribing kuma ka danna mai ƙararrawa. A Malam Masani TV zai kalla abubuwa ya sha nishadi. Allah. Wahi takalmi haza tausayi. Wannan karatun na Muhammadiyya ne ko na zamani? Shalele kenan na Muhammadiyya ne za mu amfana. Alƙasalu wal karyanatu za a kashe shi kuma za a kakkarya shi. Anya ko malamin nan malamin Allah da Annabi ne, ta yaya za a ce mutum daga ya karya kaza sai a kakkarya shi a kuma kashe shi? Na gani a matsayinka na malami gaskiya wannan wanda bai dace da kai ba. Da malam yake min ya mafi abin da ubanka yake min. Kada kan mashi ni in na buge shi mama na za ta dake ni. Mun zo neman raki daɗi ne. Raki shi nan warku. Da zaran kin ga malam ya fita ki bar mun kofa buɗe. Ban taba ganin miji dan iska irin ka ba. Na rantsi da Allah. Ya wuri nake dade.